Allah mu aiki alfarmar Allah daya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah daya so da Muhammad ne iya yanzu yabo ne zambiya nayi kiran Allah daya masu barsa da so biyayya sani sahun lamba daya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah daya Rabbi salatuka tartado har taslimu ka tunkudu tare da aluka har hadu yarda fada ta in fado ta haska dukkan zuciya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah da da walilai na saka Ahmadu jikan mai maka barhama ya sha daukaka dan tsoron da yake maka da dungwanin ka nabiya har da banin da ka bai wani shi kuma yau bada hani Adam wanda nake tuni ya gane dukkan zamani na Mahmudu yake biya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah daya saka shekhin zanguna mai hana ruhi razana annabi zan yi wajinjina rabbi ka saukake zantuna su tafi akan layi daya sa Muhammada zance ne daga wahida shi ya fada ya jaddada yace da mu mutabibiya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah da shi ya fada a duniya ne har da mala'iku sunai sai ya kira duka mu'minai yace mu taru mu kama mai ba adadi ba zaizaya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah da wani tsira sai garai nan duniya gumba surai sai an bi shi a samurai ko a kiyama sai garai ake kubuta daga shawuya annabi ko imani za a yi sunan shi ne dausayi bi ne rabu ya ce a yi dan ya gudu yadda za a yi bauta ga Allah daya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah daya kun masa so Allah yawa kun masa bi Allah yawa kun masa ki Allah yawa rabu tsare mu garuduwa samu ga hanyar sidiya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah daya surkan kauna zannike inci kamar in sarkake ni zuciya ta zan jike tare da wannan sansake mai kashe cuta bai daya nene imani da abin yabo wanda ilahu ka bayabo yace mai taimai yabo babu rabo ga marar rabo sai rike ba abun biya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah da gani kuriya annabi kaini ka wala dabi dabi ya hasken duka kaukabi ga zuciya ta na tabi san ka tsare ni da shawaya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah da alfarmar ka muke ta ci annabi har muka kai gaci nan gaba ma ita za mu ci alahira ma ba mu ci gashin shi sai kai kai daya ka dun muka gangaro kun ka rasulu muna jiro din ka kawai shine tsaro mun muka dukkan dogaro ga wanda yayi ga mu kaya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah daya tunda yayi mana kai ashe ya gudi kai ne karashe in jama'a suka tungushe mu kaunar ka muke da shedan tsoron ranan nan daya mai tsiran Allah mu aiki alfarmar Allah daya
مرمرك الآخرة دوك هلتاك جرا يا مولاي إنا كرا كم مزلو لي سيدرا جاني قبنك أبن بيا الفرمر دنكي نبي النبي نبا قربي ماي وازدري يبي ماي كوما جارا كدود بي تارد على خيري دايا ماي زيران الله ما ايكي الفرمر الله النبي من دا جيسا من كمو من قد دكا سندمو كيموكا باكا نمو بامد ايكي باب موسى كيا محمود يا ماي زيران الله ما ايكي الفرمر الله دايا الخيري دكا كيس imani daga kai yake qur'ani daga kai yake daga kai musulunci yake ba wani tsira sai kaya tare da dukin risina wajen mai hana razana annabi tekun tekuna mai raba khairi bai daya wanda idan Allah ya bai ba mai samu kan ya bai ni tilal sai na ya bai daga taskar sake ta bai shi fa mashayati daya ba wata hanya sai shiya ba wata mahada sai shiya ba wata manufa sai shiya mai nema Allah daya annabi ne dai zai biya iska mai raba arzuka mun kashiya ta nalaka mai sara hadasasaka ka jika nema ta jika ka babayi bai daya bawan Allah wahidu kai dai ne ya sayyidu ga bawan ka Muhammadu mai neman ka iya gudu dan kai ne manufa daya wanda ilahuka so abi din ka biya ta ce zubi kin ka ke ya ce tabi bu Allah ya annabi ba shakka ko tankiya Allah kai dai ne kawai yanzu ba Allah kawai gun ka gode mai kawai sai a ga alkhairi kawai duniya ukhra bai daya alfarmar Allah duka nanan gun ka daka daka kai ne sirrin daukaka ba malafa waje ko daka sai kai gun Allah daya asimatu tauhid ya annabi zauna lafiya sai an bi ka ashiriya tauhidi in ba ka ya zama shirka sidiya alfarma ce ta nan annabi ahmadu haddacan alkhairin nan haddacan kai Allah ya ba atun kan ai alam bai daya ni kauna ta na zuba gun masakin kamar zuba ba ya cika komai zuba sanda bona ke zuba annabi kai ne shauƙiya ka haska jiki da rai zikiru ka shike mu zarai annabi ni na ba da rai har da jiki da dukan kwarai ya zuwa gun ka muradiya kai ne kurin zuciya kai ne ni'imar zanciya ya haske na idaniya kunne na mi zai jiya ya samu sukuni sai kaya amfani na naga kai albarka ta naga kai duk daraja ta naga kai ba wata kima sai da kai kai komai na ni ne ya har ga ka a zuciya sarki ya ci kawai daya ba a rasa ka a zuciya a samu khairi ko daya ya sirrin Allah daya annabi kai dai a garan azuluka wazai gagaran son kai ke motsi a ran ya mahabubi wangaran kai ya ka guri kai daya annabi kai ne shugaba bancin kai ba shugaba matafa kai ne jagaba ba khairin da ke zuba daga Allah sai gun kaya ga kunci na yin yawa har da fari na yaduwa
fatimu sun kololuwa annabi ba ma demuwa kai muka raba bai daya umaru ya nuna mana dan ka ilahu yake mana dan gidanka bala zuna ga mu ilahu ai mana dan shi mu shawaraka daya dan shi ka haka duniya dan mai mai bin gaskiya ko kauce akalaya mun kasa afwa aya rabu ai mana dan shiya wanda bisa a duniya zaya ga khairi bai daya wanda ya kishi a duniya cikin tahar ukhra tsiya zai sha kai mana kariya mu shi ne gurin mu dai mu shi ne manufar mu dai mu shi ne hanyar mu dai mu shi ne dai shi kadai ne muka zaba bai daya salati kai masa ba adadin kare masa har da dukan ahli nasa ya Allah anan nasa aya barni da sidiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsiran Allah ma'aiki alfarmar Allah daya. Tsiran Allah ma'aiki alfarmar Allah daya. Tsiran Allah ma'aiki alfarmar Allah daya. Tsiran Allah ma'aiki alfarmar Allah daya.